الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يبقه قولي بهك والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بركم مدوان نمري تينا لاربا شابيو غواتن صفر الشيكرة تدبو داد داريه قودة أربعين دبيو هجرة من الله صلى الله عليه وآله وسلم دا قبرن مكة زوا برن مدينة وان دي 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 دتلاتن غواتن ترى الشيكرة تدبو بيو دا عشرين ميلادية a wannan makaranta ta mu mai albarka ta karatun littafin Riyadhul Salihin daga masallacin Abdurrahman ibn Auf dake kofar Wambai a garin Kano. A yau insha Allah za mu tashi karatu darasi na 234. In ba manta ba muna karatu cikin Kitabul Umuril Manhiy Anha. Mun tike da ƙarshen babu karahatil hadisi ba'da al-isha'il akhirah. Da haka za mu tashi babi mai biye masa babi na 67 mala yace babun taharimum tina'il mar'ati min firashi zawjiha babun da yake bayani akan an haramta mace ta kaurecewa shimfidar mijinta an ce shimfida ba wai ana nufin dole sai shimfidar ba ana nufin ta hana wa mijinta kanta da kanta ita kalmar shimfida din ana iya fada wa ita kanta macen ma a ce matar ka shimfida ka ko wani mai hikima yace izaruntuha kanat firashan yuqilluni wa inda faragi khadimun yatamallaku yace idan na nemi in sadu da ita kanat firashan sai ta zamo ita ce shimfidar yuqilluni dake dauke da ni da haka mace kanta ana iya kiranta da suna firash da haka abinda ake nufi da mace ta hana mijinta kanta da kanta hanawa irin ta sha'awa hanawa irin ta biyan bukata kila sakamakon wani sabani da ya gudana tsakanin su ko makamancin haka yin hakan haramun ne a musulunci to kuma a lokaci guda yadda aka haramtawa mace ta kaurecewa miji mafhumun nas abinda nassin za a amfana da shi a fahimce shi shine shi ma mijin kuma haramun ne ya kibata hadin kai a lokacin da take neman sa da biyan bukata domin ka'idar walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf duk abin da aka ce mace ta yi maka a matsayin haƙi to kai ma irin wannan kwatankwacin sa yara ta yi a wuyanka a matsayin haƙinta na fatan fahimci wannan ba za ta ciyar da kai ba amma za ta yi maka biyayya kai kuma ba za ka yi mata biyayya ba amma za ka yi za ka ciyar da ita biyayyar a gare ka kyautatawa ce ciyarwar a gare ta haƙinta ne haƙi ne akan ta tabi ka haƙi ne akan ka ka ciyar da ita ka tufatar da ita kai mata wajen zama ka ba kula da lafiyarta uwa uba kuma da addininta da haka koda nasi bai faɗi cewa haramun ne namiji yaki biya wa matarsa bukata ba in tana bukata to amma za mu fahimci wannan a ƙarƙashin nassin da yace haramun ne ita macen ta kime biya wa mijinta min babil qiyas ɗaya kenan min babil qiyas kuma shi da man nasi ba wai dole ne sai zahirin sa ake aiki da shi ba yana da zahiri kuma yana da mafhum an gane ko dan kada wani ya ce to ai shi namiji yana da damar ya kaurecewa mace kuma malamai suka ce saboda mafi yawancin lokuta kan ka ga namiji ya kaurecewa mace sai ka samu mata da yawa sun kaurecewa mai mazan su an fi samun wannan matsalar ta bangaren mata shi yasa shari'a ta yi magana a kai to sannan shi namiji ƙaurace masa ko kuma malamai suka ce shi namiji yana da ƙarancin haƙuri ta fuskar sha'awa ita kuma mace tana da me juriya da haƙuri ta fuskar sha'awa idan yanzu mace ta ƙaurace wa mijinta rana ɗaya zai iya zuwa ya yi aikin asha amma shi sai ya kaurace wa matarsa wata ɗaya biyu bata damu ba ta iya jurewa ta iya daurewa to wannan da ire-iren su yasa mata aka faɗi haka amma ba wai dan su kuma mazan su ma an halatta musu su yi hakan ba in ba da dalili ba sannan ita mace kaurecewa na iya zama wa ladabtarwa gare ta shi ko namiji kaurecewa ba zai zama mai ladabtarwa ba a gare shi hasali ma na sama ke ladabtar da na ƙasa ba na ƙasa ke ladabtar da
na sama ba amma kila zaka ji wasu matan saboda hauka irin tasu suna cewa sai na koya masa hankali wai ba za ta bada kanta ba shine za ta koya masa hankali taya zaki wani koya masa hankali ba sai ya ƙara aure ba ba su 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 in ba su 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 bane ba ma dama Imam Nawawi yace idza da'aha in dai shi mijin ya neme ta walam yakul laha udhrun shar'i kuma ba ta da uzuri a shari'a wanda zai halatta mata ta haramta masa kanta me uzuri na shari'a ta zama tana al'ada ko tana biki wannan shine uzuri na shari'a karbabbe ko kuma ana tsaka da watan ramadana da rana tsaka wannan ba za ta biye masa ba dan uzurin ta anan karbabbe ne amma ko da azumin nafila take yi yana da dama ya karya mata bal ladan da za ta samu namijinta ya sadu da ita yafi ladan da za ta samu na azumin nafila shi yasa aka ce bai halatta ba ta yi azumin nafila sai da izinin sa saboda sawun giwa ya take na raƙumi tabu mijinta yafi ta yi azumin nafila ina fata an gane hadisi mai lamba ta 1765 an abi hurairah radiyallahu anhu qala daga abu hurairah Allah ya kara masa yadda yace قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي إذا دعا الرجل امرأته دم يكرى يما تسا إلى فراشه زوى غشم فتسا كو زوى غتبادة كان تغريشي كبر يد منفتا كلمر شم فتا أنا أني أمفاني دا إتني بإتبار الغالب سبو دا أما في يوال لوكتي miji ya fi saduwa da matarsa ina a shimfida amma ba ana nufin kaida ne dole sai me sai a shimfida ba wannan bi itibaril ghalib kenan dan kada wata ta ce to ai da ya kira ni ba a shimfida ya kira ni ba dan haka hadisi kuma ta yi sai a shimfida a'a wannan bi itibaril ghalib ina fata an fahimta abin nufi dai kuma a ina ya kiraye ta in dai ba ta da uzuri na shari'a to dole ta amsa masa to idan ya kiraye ta ba ta da uzurin na shari'a ta kita amsa fa fa abat taqiya fa bata ghadbana alaiha har ya kwane yana fushi da ita la'anat hal mala'ikatu mala'iku za su ta tsine mata kalmar al mala'ikatu anan ismul jam'i ne an gane ko domin mufradin sa shine malak malak mala'ika daya inda yawa fa mala'ika mala'ika sannan gashi an sa masa alif da lam ya zama istigraqi domin ismul jam'i ko ismul mufradi in aka sa masa alif da lam ta zama istigraqiya da haka malamai suka ce ba wani mala'ika da zai rage face sai ya tsine mata albarka wanda kuma mala'ikun na yawan su da yawa ba wanda ya san adadin su in ba Allah ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da naji sama ta daya naga wani daki daidai yake da Ka'aba ta duniya saiti aka gina su tare Allah ya yi wannan ɗakin tun kafin ya halicci duniya da shekaru da dama kullum mala'ika 70,000 suke yin dawafi su tafi har yau ba a zawo ba a kewaye wani farkon su ba to kaga duk waɗannan mala'ikun gabaki ɗaya za su tsine mata za ta kai labari za a ce a tara miki ɗan hizba na unguwar ku kawai sai ta wance Allah ya tsine miki za ki kai labari masallacin unguwarku kadai inda ake kamsu salawat duk in akai sallah liman yace ya jama'a wance din nan Allah ya mata kaza a ce amin zaki kai labari kaga al'amarin ba karami bane ba mala'ika wadansu malaman sukan ce a'a al mala'ikatu anan ba dukan mala'iku ake nufi ba ana nufin shugaban su zai wakilce su ya tsine a madadin su domin a ka'ida shugaban mala'iku yakan iya yin magana da me da yawun su kamar yadda shugaban kowace al'umma yakan iya yin magana da me yawunta shi yasa ma mala'ika jibrilu duk da shi ɗaya ne amma Allah yakan kira shi da suna mala'ika jama'ar mala'iku gaba ɗaya abin nufi me magana da yawun su shugaban su ubangiji madaukakin sarki yace fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin mala'ikatu ana nufin mala'ika jibril domin shi ya kira annabi zakariya shi daya amma malamai suka ce sai aka gaya masa sunan duk mala'iku domin a matsayin kai kadai ga ya yake shugaban mala'iku ne duka yanzu idan gwamnan Kano yayi magana sai a ce Kanawa sun ce sarkin Kano yayi magana sai a ce Kanawa sun ce
ana nufin shugaban su a madadin su da aka jibrilu yakan yi magana sai a ce mala'iku ne duka suka yi domin su dukan mala'ikun ba wanda zai ce ni banda ni dan su shugabancin su ba irin namu bane ba a tawaye kowa bi yake yi shi yasa Allah ya kiyaye shugaban su kirari da wanda ake wa biyayya innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in tamam muta wanda duk mabiyansa su ne masa biyayya ba wanda ya masa tawaye amma ko gwamna ne kai wani sai ya ce to ai ni ba a jam'iyyar sa nake ba wani kuma sai da aka ci mulkin yayi antifati ya dawo kaga za bai ba wani kuma sai gab da za a canja gwamnati sai ya fice siyan nasara da haka manzo Allah yace la'anat hal mala'ikatu mala'iku za su yi ta tsine mata hatta tusbiha har gari ya waye muttafaqun alayhi imam al-bukhari da imam muslim suka rawaito wannan hadisi wa fi riwaya a wata riwayar la'anat hal mala'ikatu hatta tarji'a mala'iku za su yi ta tsine mata har sai ta dawo ita da kanta ta kawo kanta ta bashi hakuri an sulhunta an sasanta na ba ta bayyana wannan to da cewa har sai ta wayi gari da cewa har sai ta dawo wanne yafi nisa sai ta dawo yafi nisa zai iya yiwa ta dawo kafin asuba shikenan magana ta kare dama haka ake so zai iya yiwa har asubar tayi bata dawo ba to in har asubar tayi bata dawo ba su kuma mala'iku ba za su daina ba za su yi tayi har sai ta dawo to kai namiji ba za mu ce kai ma in ka ki mala'iku za su yi ta tsine ma har sai ka dawo ba amma dai za a fahimci haka walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf in an ce haramun ne matarka ta saba maka to kai kuma halal ne ka saba mata in an ce haramun ne ta cuce ka kenan kai halal ne ka cuce ta jiddan wannan shine ka'idar la darara wala dirar la tuzlamuna la tazlimuna wala tuzlamu wannan ita ce ka'idar ba yadda a cuce ka ba kai ma ba yadda ka cuci kowa ba ba yadda ka zalunci kowa ba kai ma ba yadda a zalunce ka ba wannan ita ce ka'ida ta addini yaso da dama mata sai su ce in ana karanta ire-iren waɗannan hadisan san kai ake nunawa kullun ku sai dai ku ta faɗan laifin mata a'a in baka gamu da mazan ba muna faɗan laifin su kuma ku yi mana hakuri mu ba maza bane laifi ba tudu ba kuma ka zo kai ta faɗan naka ai sai a dallan kallallaba a hankali ko kuma malamai mata an suka surfafu maza ba kyale su suke ba Allah ya sa mu dace babu taharimi saumil mar'ati wa zawjuha hadirun illa bi iznihi babin da yake bayani akan haramcin azumin mace in dai na nafila ne alhalin mijinta yana zaune zaman gida yana gari ba tare da yayi mata izini ba in kuwa yayi mata izini to babu laifi idan mace za ta yi azumin nafila to dole ta sanar da mijinta gobe zan yi azumin litinin da alhamis gobe zan yi azumin ashura da tasuwa zan yi sittu shawwal in yace yi shikenan falillahi alhamd in kuwa baya gari to shikenan sai ta yi kayanta amma yana gari to dole ta nemi izinin sa an gane ko to kuma cewa ta nemi izinin sa ya nuna in fa yace a'a to dole ta yi me ta hakura domin inda a ce in yace a'a za ta bijire to me amfanin a ce ta nemi izinin bai da amfani to kuma ya kamata da wannan mata su gane muhimmancin biyayya ga miji azumi kun ga ibada ce gagaruma Allah akewa amma yace abu miji akanta kaga wannan ya nuna al'amarin miji ba karami bane shi yasa a wani hadisi manzo Allah yace law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li idhami haqqihi alaiha manzo Allah yace a duk duniya da zan sa wani yayi wa wani sujjada mace ce zan ce ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙi dan a duniya babu wani dan adam dake da girman haƙi akan dan adam dan uwansa irin haƙin da miji yake da shi akan matarsa kaga dan ka ma ba a ce in zai yi azumin nafila ya tambaye ka ba kuma in yayi ko baka sani ba amma matarka in za ta yi azumin nafila sai ta tambaye ka in ka ce a'a ta yi a madadin ta samu lada me za ta samu zunubi saboda ta saba wa Allah mu fahimci wannan to in ku a ce mijinki ya fi azumin nafila a wajenki to ya za a yi kuma kawarki tafi shi daraja mace mai hankali ce za ta fifita kawa akan miji mace mai hankali za ta fifita wani abu akan miji
ko wace ce kaga tayi haka ai tayi sakarci tayi shirme bata san me miji ba bata san me rayuwa ba kawa ta zo ta zuga ki miji ya zo kin hade rai kin zumbura masa baki sai ta sake yake sai kuje ku zauna tare billahi allazi sai kin fito ta ce to kama gaban kin kama gabana ina zan kai ki ni ma ta kaina nake to amma kun san da yawa daga cikin mata yau kawayen su wane ne din su aunties din su suna kashe musu aure saboda rashin hankali da rashin tunani ya tabbata baki da hankali baki da tunani ki bibita wata kawaki wacce ita so take ta sasanta da mijinta amma ke ta zuga kiki bata da naki na fata an fahimci wannan hadisi mai lamba ta 1766 an abi hurairah radiyallahu an daga abu hurairah Allah ya kara masa yadda anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu limra'atin bai halatta ba ga kowace mace an ta suma ta yi azumi wa zawjuha shahidun alhalin mijinta yana zaune a gari ko a gida illa bi iznihi face sai ta nemi izininsa wala ta'azana kuma a hirɗinta kada ta yi izini fi baitihi wajen a shige mai gida illa bi iznihi sai da izininsa abun mamaki zaka ga wata matar mijinta yana fada da wata kawarta ba a jituwa amma kuma kullun sai kawai ta zo gidan to wannan cin amana ne to ballantana kuma yana fada da wani dan uwanki sai kin kawo masa shi gida a'a sai ki bari dan uwan ya zauna a gida in kika je gidanku ku yi zumuncin ku can kawar ta zauna a gida in kin zo gidanta ko kin je gidanku ku yi zumunci a can amma baya so a zo gidansa dan me za a zo masa gida wannan ba daidai bane ba zai raba zumunci zai yanke zumunci ni sai yan uwana sun zo kuma su zo gidansa kin taba gani inda aka ce dole sai an zo gidana kaga ba daidai bane wannan ba wai barin dauko manya manya ta kare ba wai zancen kawa ko kanwa ko aunty ba babanki in mijinki baya so ya zo gidan sa kar ya zo masa gida gidansa ne abinda yasa na faɗi wannan saboda wani ba zai fahimta ba amma wani zai fahimta akwai inda zaka tarar mutum Allah ya kaddara ka auri yarsa amma shi kuma jininka da shi bai hadu ba kwata-kwata wannan yana faruwa da yawa ba wai ta ne ayi ba amma dai aikin gama ya gama kaddara ce ba wai shi yace ta riga fata ana samun haka ga irin haka wata danta bawo mijin haushi dole sai baban ya zo gidan kuma sai ya zo wani lokaci sai kaga an yi abin da bai dace ba babarta ba sa jituwa da mijin kuma dole sai ta zo gidan ai baba ta ce an yadda baba ki ce abinda bai halatta ba kare mata rashin kunya amma ita kuma kar ta keta masa haddi kar ta keta masa alfarma ba duk inda ake fada da suriki da surika surikar ce mai gaskiya ba wani lokaci surikin ya fi ta gaskiya ga kyakkyawan misali nana ummu habiba ramla bintu abi sufyan babanta abu sufyan ya zo gidan annabi zai zauna akan kujerar annabi ta janye kujerar sai ya tsaya ya turus ya ce ke yan nan kujerar ce ta fi karfi na ko ni na fi karfinta ta ce a'a kujerar ce ta fi karfinka baba ba wani kunya kujerar ce ta fi karfinka kai ba musulmi ba ne shi kuma annabin Allah ne kai ba ka san sa ni kuma ina son kayana kuma nan gidansa ne kujerarsa ce sai ka zo ka zauna masa daidai ba ne baro-baro ga kyakkyawan misali a babban gida ko ba haka ba amma yanzu ke kin kawo wani ankul ɗinki ko ta kawaki ko me kuma ta zo ta zauna masa a kan shimfiɗa kuma ba sa shiri kawai ya shigo gida sai ya ganta ƙabe-ƙabe a kujerar da yake zaune wannan ai tsokanar faɗa ce tsokanar faɗa ce ga mari ga tsinka jaka har gidansa a zo a yi masa irin wannan keta haddi to ba wannan ba in ba a yi wasa ba wata ma tsohon saurayinta sai ta kawo shi gida saboda tsabar sakarci saboda tsabar sakarci da haka mutum a gidansa bahaushe ya ce sarki ne mutum a kan kayansa sarki ne dole ne yana da alfarma yana da kima yana da daraja kai koda yana shiri da kowa daga cikin danginki kujerar da mai gida yake zama a gida ba a zama masa sai da izininsa shi yasa mutum mai hankali mai wayo in ya zo gidanka kuka gaisa a falo baya azarbabin zama tsayawa yake sai ka nuna masa kujerar da kace zauna to sai ya zauna
amma kawai mata sai zo su baje mutane a tsakar gida mai gida ya shigo babu wajen zama wallahi ba wannan ne ya fita kai ci ba wata sai ka samu hatta gadan da suke kwanciya da mijinta har can wai suke shiga uwar da kawai za su yi sirri da kawa ko ƴaƴa sun zo baki gida su hau wasa har gadan miji kujerarsa ta zama a falo ba a yadda a zauna masa ba sai da izinin sa kuma wannan yana daga cikin yadda zaka gane matarka tana da hankali in ta san wannan kuma tana kula da wannan duk wanda yazo ba kara ba kunya nan no go area ce ba a shiga no go area ce ba a shiga ce haba wance dadi miji eh dadi miji yo da mun ya miji ake so dadi miji ake so Allah ya sa mu gane amin da haka manzo Allah ya ce wala ta'zan kada mace ta yi izini fi baiti wajen shigewa mijinta gidansa ko dakin kwanciyarsa illa bi iznihi sai da izinin sa da haka idan zaki baki ga yawo mijinki yau zan yi baki da wane ne za su zo ko wance ce kawata mijinta zai kawo ta sa iya shigowa duka in yace su shigo shikenan a'a ita dai ta shigo shi mijin ya tsaya to kai ma in kana so kai haka kuma sai kana dabbaka irin wannan kaida duk lokacin da ka je wani gida kan ka shiga gidan sai ka nemi izinin mai gidan saboda kar ka biyo mata shirme suke yi galibin su kanwa ka ce ka zo gidanta sai ka ce mai gidan ya san zan zo eh yayi izini eh za ta iya cewa eh amma bugamar waya gani na zo gidanka saboda in kai haka kai ma za a kiyaye ka ba za a shige ma gida ba amma kana zuwa kana shige gidan mutane kai ma tarar zaka zo ka tarar da wani ba samudi a gidanka ko baka isa ka fitar da shi ba sai a ce daya da daya hazihi bitilka kai ma ka shigan mai gida amma ka'ida haka take manzo Allah ya ce da sahabbai iyyakum wadkhul ala nisa ahirku daina shigewa gidajen mata kawai ka zo gida dan takamar gidan yarka ce gidan kanwa ka ce gidan ka zaka kutsa iyyakum wadkhul ala nisa sahabbai suka ce ya rasulullah ala taral hamu ya ma'aikin Allah to kanin miji ko wan miji fa ko ankul din miji ko kawu ko baffa wannan fa manzo Allah ya ce alhamu almaut to wannan mutuwa kenan tuwa kenan da haka dai ya kamata mu kiyaye muttafaqun alaihi imam al-bukhari da imam muslim suka rawaito wannan hadisin babi na 69 babu taharimi raf'il ma'mumi ra'sahu min ar-ruku was-sujud aw as-sujud qabla al-imam babin da yake bayani akan haramcin mamu ya riga dago kai daga ruku'u ko sujada kafin liman haramun ne yin haka amma haramun din da ya kai sallah ta baci ko bai kai sallah ta baci ba malamai sun yi sabani wasu malaman suna ganin ya kai in kai haka ma a ce sallar ka ta baci wasu malaman suna ganin a sallah ba ta baci ba amma dai an aikata haramci da haka kaida shine ka jira sai limamin ka yayi aiki sannan kai kada ka rinka yi tare da shi kuma kada ka riga shi ka jira sai yayi sannan sai kai hadisi mai lamba ta 1767 عن أبي هريرة رضي الله عنه دقى أبو هريرة الله يكرم سيدا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حقيقة من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم ياتي أما يخشى أحدكم ينزل أيامكم بايا جنس أورو أو تروائر أو لا يخشى أحدكم ينزل أيامكم بايا جنس أورو كده أو لا كو أما أنغانيكم a wani lafazin kuma cikin musnad na imamu ahmad ama ya khafu a madadin ama yakhsha da ya khafu malamai suka ce anan duk ma'anar su ɗaya ne tare da cewa asali akwai bambanci tsakanin alkhawfu da kuma alkhashya idan ka ji an ce alkhawfu tsoro to shi tsoro iri biyu ne akwai tsoron da rauninka ne ya ja maka shi ba wai abinda kake tsoron ya dace a tsorace shi ba yanzu wacce take tsoron kyankyaso ko wanda yake tsoron kyankyaso shin kyankyasan ne abin tsoro ko ita ce raguwa ita ce raguwa ko ba haka ba me abin tsoro a kyankyaso wanda yake tsoron kyanwa kyanwace abin tsoro ko shine rago shine rago kyanwa ba abin tsoro bace amma wanda yake tsoron zaki fa zakin ne abin tsoro ko shine rago mumta zakin ne abin tsoro to bambancin khaufu da khashiya kenan khaufu kana tsoro ba dan abin da kake tsoron ya dace a ji tsoro ba sai dan rauninka
shi yasa da tsoran kafirai sai Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni, kada ku tsorace su ku tsorace ni. An gane ko? A wata ayar fala takhshawhum wa khshawni, kada ku tsorace su ku tsorace ni. Malamai suka ce da alkhawfu da alkhashya anan duk ma'anar su daya, kawai dai Ubangiji yayi tasriful ayat ne, caccanje ayoyi. Amma asali dai kalmomin guda biyu suna da bambanci, sai dai ana iya amfani da ɗayar a wajen ɗaya, ɗayar a wajen ɗaya. Shi yasa anan ma a hadisi a wani wajen annabi ya amfani da khashya, a wani wajen kuma ya amfani da me? Alkhawf. Amma asali alkhawfu shine tsoro saboda raunin wanda yake jin tsoron, ba dan abin da ake tsoron ya jancanta a tsorace shi ba. Amma alkhashya tsoron abin da ya dace a tsorace shi. Yanzu bakin kumurci ya dace a tsorace shi ko bai dace ba? Ya dace. Ba wanda zai ga maciji ya fasa kai yayo kanka ka zabure ce kaiwa na kafiye tsoro. A'a. An gane ko? Amma kadangari ya shigo cikin maza, kawai sai aka ga ka fita a gujaci, ha ba da Allah ka ba da maza kadangaran ko ba haka ba? To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma yakhsha ahadukum, yanzu dayan ku ba zai ji tsoron, idza rafa'a ra'sahu, in yana dago kansa, qablal imami, kafin liman, har hakan ya zame masa ta'ada. Ba wai ana nufin wanda yayi sau daya ba fa, ya zama kullun dabi'arka haka ake. Ana sallah dan oya oya ne kai kalliman ya dago ka dago kan ya dungura ka dungura. To me yin irin wannan? Yanzu baya jin tsoron. Ayyaja Allahu ra'sahu ra'sa himar, Allah ya maida kansa kan jaki. To anan malamai suka ce dayan biyo labari annabi yake bayarwa, amma tabbas ne domin labarin sa gaske ne. Tsoratar da mu yake yi, ku ji tsoron. In kuna haka to makomar ga yadda za ta kasance, duk me yin haka makomar sa ga yadda za ta kasance. To sai malamai suka ce mai da kai ya zama kan jaki ɗayan biyu ne, ko dai a kamar a ga kan sosai ya zama na jaki, gangan jiki kuma ta mutane. Suka ce to inda wannan ma'anan ne zai iya faruwa, amma sai a lahira, domin a lahira akwai mutanen da zaka ga sun tashi ba da kamannin mutane ba, ba da ɗabi'a irin ta mutane ba. Wani zai tashi yana tafiya da fuska a madadin da kafa. Allazina yusharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila, nan da za a tashe su da fuskar su, sai tafiya da fuska a madadin da kafa. Yawma yushabuna ala nari, yawma yushabuna a yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, haka za su tashi su tafiya da fuska. An tambayi Imam Qatada da yana tafsirin wannan ayar, wani daga cikin ɗaliban sa yace ta yaya mutum zai tafiya kafa da fuska? Yace ta yaya yayi tafiya da kafa? Yace Ubangijin da yace kafa ta dauke ka, shi zai ce yau fuska ce za ta dauke ka? Ba aikin gama ya gama ba? Duk wanda kaji yace bai iya kuka ba, uwarsa ce bata mutu ba, lokacin ma da za a ja ka da kafa ka sani ne a guje zaka kai. Ana da tijo ne ake bada labari a zamanin yaki, irin yaƙe-yaƙen nan na da, kawai kuna zaune lafiya ba ku shirya ba, kawai mutane su afko muku su baza maku su kama na kamawa su kai kasuwar bayi su siyar. Da shi wannan dattijan ya daɗe yana fama da ciwon kafa, komai sai an masa, yaransa sai dai su ɗauke shi sai dai su kwantar, kullum yana ta wahal da su, ga tsufa ga langwai ga kuma 'yan cutar da ba a rasa ba. To kawai a gefen ƙauyensu sai 'yan hari suka kai hari, sai labari ya zo musu cewa to fa daga can ƙauyen sai su. Yaran nan suka ga ba su da ƙarfin da za su ciccibi dattijan nan su tafi da shi, kuma in dai suka ce za su ciccibe shi to sai dai a cin musu. Kawai sai suka zo bayan ɗaki suka ce to shi yana ɗaki, kawai suka zo suna tattauna, to sai dai mai haƙuri da baba ya fi jin, to Allah ya ji kansa, Allah ya haɗa mu a Firdausi, ashe dattija ya ji. Kawai suka sulale suka yi tafiyarsu, suna zuwa ƙauyen gaba sai suka tadda shi, ya aka yi baba kafa ta saki, ka ji mutum yana ba zai gudu ba, abin gudu ne, in ka ji tsaye gudu sa gudu ne bai zo. Ta wani ne shi ma kura ta rarako shi a guje, kawai ya shi ya haye da bino, sai da kura ta tafi kuma ya ce a kawo tsani a saka, aka ce to da ya kawo, bai ba sai yadda ya hau ba, gudun mutuwa ne, ba a ba abin nan. Allah ya tsare mu, amin. Da haka Ubangiji zai tashi mutane a ranar lahira da kamanni daban-daban. Yu'raful mujrimuna bisimahum
fayukhadhu bin nawasi wal aqdam sanasimuhu ala al khutub. Ubangiji yace za a gane masu laifi da kamannin su, wanda ka ganshi da kama kaza, mutumin da yake da mata sama da daya, yake ta zalunta daya, karkata wajen daya, zai tashi da paralysis, barin jikin sa ya shanye. Man kanat lahu imra'atani famala ila idahuma jaa yawm al qiyamati wa shiqquhu ma'il yajru ahad shiqqai. Kaga wannan ma alama ce ta masu laifi. Wamtazul yawm ayyuhal mujrim, duk wanda kaga ya tashi da paralysis to ka san me yayi. Duk wanda kaga ya tashi da kan jaki ka san me yayi. Duk wanda kaga ya tashi da fuska duk ko ina nama amma fuskar kwarangwal ka san me yayi. To haka za a yi. Da haka wasu malamai suka ce annabi yana bada labari ne na abin da zai faru a ranar gobe kiyama ga masu aikata irin wannan laifin na riga liman aiki a sallah. Mutum zai tashi jikin sa tsaf amma fuskar sa ta jaki, kan za a maida shi na jaki. An gane ko? Wadansu malaman suka ce a'a ba sai an je lahira ba, tun daga nan duniya. Suka ce to daga nan duniya ai mutane suna yawan yin abin kuma ba a taba ganin wanda abin ya faru gare shi ba. Suka ce to a nan duniya ba wai canja kan za a yi ya zama na jaki ba, a'a kwanyar kan za a mayar irin ta jaki. Ko ba haka ba? Kan dai gashi irin na mutane, da kunnen mutane, da idan mutane, da hancin mutane, amma tunanin fa irin na jaki ne. Irin wannan kan muna da su bila adadin. Kaga mutum da kamar mutane amma halinsa fa na jaki ne. Mafalul ladhina hum milut tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Ubangiji yace misalin mutanen da suka haddace at-taura ko aka dora musu nauyin su aiki da at-taura sai suka ki, za ku ga suna aiki irin na jakuna. Amma ba wai kamannin su ne za su koma na jaki ba, amma aikin da za su yi maka irin abin da jaki zai haka za su yi. To kuma yana daga cikin dabi'u na jaki na fili da ake gane shi da shi na me, rashin gane abu daƙiƙanci. To da haka riga liman aiki a sallah yana haifar da me? Daƙiƙanci. Mutum ya zama daƙiƙi a kasuwa, daƙiƙi a makaranta, daƙiƙi a rayuwa, daƙiƙi a kasuwa, shi kullum sai dai a ita cutarsa. Baya ƙirƙirar business sai dai ya zama zombi mai kwaikwayon mutane. Duk wani business sai an cinye an ƙare sannan yake ganowa an yi gaba an bar shi. Daƙiƙi a ilimi ai ta karanta masa ba zai fahimta ba, daƙiƙi a rayuwa abin da ya kamata a ce ya gane ya kasa ganewa. Yanzu yau ake bani wani labari abin takaici. Wai wani ne ya dage sai wa ƴarsa auren dole. ƴar ta kamu da ciwon zuciya har zuciyarta ta fashe ta mutu bai janye ba. ƴar ta kamu da ciwon zuciya har zuciyarta ta fashe ta mutu. Wannan wani irin dan Allah wannan bai fi jaki ba? Kana so sai ka faranta wa dan wasu rai kana kashe naka? Sai ka faranta wa dangin wasu rai kana lalata naka dangin? Me ya zafi? Mata ba akwai da yawa a duniya ba? Ka bar yarka ta auri wanda take so. Wai aka ce wani aboki ne, wai amini, wai yake ta zuga shi. A haba. Hauka ake yi shi ma dai da kiki ne. Shi abokin bai da ya, shi ya dauka ya bayar da tasa ba. Kuma ba abu mai sauki fa a rayuwar duniya irin maganar soyayya ga wanda ya fahimta. Dan na ce ina son ki, kin ce ba kya so na, sai me? Ni nawa suka ce suna so na, nace ba na so. Shi ne ai. Ni ne damuwa. Inda wani ya kika da wuni, wani sai ya soka da kwana. Inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani sai ya sha duka. Abu ne simple. Amma da yawan mutane ba sa ganewa. Wani wata ladidi ta ce ba ta son sa, shikenan hankalinsa ya tashi. To in ladidi ba sa son ka, lantana tana son ka. A shikenan ba sai a yi. Wani jummai ba ta son sa, to indo tana son ka, ba shikenan ba? Kai nawa ka ce ba ka so? Nawa suka ce ai suna da yawa. To abu ne mai sauki, amma sai ka ga mutane saboda rashin fahimta dan abu kaɗan da a cikin minti biyu an yi solving ɗinsa sai su ɓata rayuwarsu ta shekara 40-50 a kansa. Allah ya ganar da mu. Wannan yana daga cikin daƙiƙanci. Allah ya raba mu da daƙiƙanci. Amma abin da ke hana mutum ya zama daƙiƙi to akwai ire-iren waɗannan abubuwa a kiyaye. To sai malamai suka ce in alimancin sallah, daman dai limancin sallah shi ya fi kowanne mahimmanci. Limancin sallah, biyayya a cikin sallah ta fi me? Komai mahimmanci. Domin sallah ɗin in ka cire tauhidi a dukkan ayyukan ibada a duniya ba wacce ya kai ta mahimmanci. To wannan yana nuna mahimmancin biyayya ne a cikin sha'anin addini. Addinin musulunci addini ne na biyayya. Addinin musulunci bai zo da tawaye ba. Addinin musulunci ya yi umarni da abu shuwagabanni.
domin inda ba kaga fa mutumin da yake saba wa limamin sa sallah fa yake yi ba canja kabbara yayin da ta liman ba ba liman ta yi Allahu akbar shi kuma yace Allahu ajal ba Allahu akbar liman yace Allahu akbar shi ma yace amma ina matsalar take ya fada kafin ta lima kaga wannan yake nuna maka muhimmancin biyayya musulunci ya yadda al'umma ba za ta zauna barkatai ba shi yasa ma ya koyar da mu abubuwa da yawa da shugabanci sallah sai da shugabanci tsayuwar arfa sai da shugabanci kaza sai da shugabanci tafiya mutum uku in za su biyu in za su manzo Allah ya ce kar su yadda su tafiya mutum biyu babu shugaba da haka musan muhimmancin shugabanci da yawan al'ummomi sun mana gaba saboda bin shugabanci da yawa an bar mu a baya saboda rashin me shugabanci matsalar ta mu ce ta shugabannin ce amma shugabanci abu ne mai matukar muhimmanci shugabanni su abin da ya kamata mabiya kuma su abin da ya dace Allah ya sa mu dace amin aw yaj'al Allahu suratahu surata himarin ko kuma Allah ya maida gangar jikin sa gaba daya ta zama ta jaki to anan malamai suka ce aw dinnal lit tanwi'i ne wadansu malaman suka ce a'a aw dinnal lil athfi ne domin aw tana iya zuwa da ma'anar wawo ko kaza ko kaza tana iya zuwa da ma'anar in ɗaya ya faru ɗaya ba zai faru ba litakhiri kenan tana iya yiwa ɗayan zai faru ɗayan ma zai faru an gane ko to sai malamai suka ce shi saba wa liman hawa hawa ne akwai wanda saba wasa ga liman din bata kai ta dan uwansa ba akwai wanda shi tare suke dagowa da liman tare suke tafiya ga liman akwai kuma wanda riga liman din yake to wanda suke tafiya tare da liman shine wanda za a mayar masa da iyakansa na jaki wanda kuwa yana ma riga liman gaba daya da kan da gangan jikin dusa riga na liman dagowa to shi wannan gaba daya jikin za a mayar me jaki aljaza'u min jinsil amal kaga shi wancan da kai kawai yake riga liman su taho tare wannan kuma da kai da gangan jiki kan liman ya daga shi gaba daya ya daga wannan kuma sukan dago tare da liman na fata an fahimta da haka ya danganta da irin sabawar da kake wa lima idan sabawar na ku yi tare ne to iyakanka ne abin ya shafa idan kuma ta ka riga shi ne duka sannan daga baya shi ya biyo ka to gan jikinka ne gabaki daya abin ya shafa Allah ya kiyaye Dr. Abdul Qadir Irfan ya ce wa hadha mushahadun wa laysa bi mustagrabin faruwar irin haka abu ne wanda yake an sha gani ba wai bakon abu bane ba mana a duniya zai iya yiwa wannan abin ya faru domin ba ɗaya ba ba biyu ba ai mutanen da Allah ya canja halittar su a duniya ko ba haka ba banu isra'ilawa al'umma guda Allah ya maida ita aladu al'umma guda Allah ya maida su barai an gane ko qul a'unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba 'alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abad at-taghut ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين الامه غدا الله يمد عيسى يمد سو جاكاي يمد سو الادو malamai suka ce manyan garin dattawan garin wanda ake laifin basu tsawatar ba su sai aka maida su alade ka san alade yafi buri dattako buri yafi rashin dattako to da ka shi dattijon sai a maida shi alade shi kuma saurayin sai a maida shi buri to haka Allah ya musu fa qulna lahum kunu qiradatan khasina waja'ala minhumul qiradata wal khanazir ay waja'ala ba'dan minhum qirada wa ba'dan minhum khanazir sai Allah ya ce ulaika sharrun makan wa adallu an sawa'i sabil da ka maida halitta daga wata zuwa wata a duniya ai ba bakon abu bane a wajen Allah ya faru ba daya ba ba biyu ba maganin kar ai kar a soma sannan Dr. Abdul Qadir Irfan yace wa ma alqawli bit tahrim duk da yin wannan abin haramun ne fal jumhuru amma mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa anna fa'ilahu ya afam me yin hakan yayi sabo wato jizu salatu amma sallarsa tayi ba sai ya sake ba banda mazhabar Imam Malik mazhabar Malikiya suna ganin wannan yana iya bata sallah amma sauran mazhabobi suna ganin babu laifi qala ibn daqiq al-eid ابن دقيق الايد الله يجي انسى درهما يجي وقوله صلى الله عليه وسلم فدن النبي صلى الله عليه وسلم ده يجي اي يجعل الله وجهه وجه همار الله زي ميد فسكر متن تزما فسكر جاكي يهتميلو زي ايه يوا
ayyarji'a dhalika ila amrin ma'nawi, hakan ya faru amma ba a ganin ida ba. Shine kamar yadda muka faɗa, kwakwalwar ta zama tana aiki irin na kwakwalwar jaki, amma ba wai an jirkita fuskarsa da kamanninsa ya zama kamar jaki ba. Yace fa innal himara, domin shi jaki mausufun bil bilada, ana sifanta shi da daƙiƙanci. To sai mutun ya wayi gari ya zama daƙiƙi. Fasto ira hazal ma'ana lil jahili bima yajibu alayhi, da haka sai a jingina wa jahili, wanda ya jahilci abin da ya zama wajibi a kansa ya aiwatar ta fuskar saba wa liman, to shi ma sai a sifanta shi da jakantaka, ma'ana ya zama ya kwaikwayi ɗabi'u na jaki, ko Allah ya maida ɗabi'arsa ta zama irin ɗabi'a ta jaki. To kuma yana daga cikin ɗabi'un jaki shine me? Ganin dama. Abu ko ya dace ba zai ba, amma in ya ga dama fa sai ya yi, ko ba a sa shi ba. Wannan ma yana daga cikin sifofin jaki. Yanzu in kana so ka ji kukan jaki, ditsiyarka baka isa ka ji ba. Duk azabar da ka san za ka yi masa, in kai wallahi ba zai yi kukan ba. Amma in ya ga dama kana yana zaune, sai ya hauyin kayansa. Kaga wannan ma mummunar ɗabi'a ce. Ɗabi'a ta wanda ya san ya kamata lokacin da ake buƙatar abu ka yi shi, in ba a buƙata fa ka bar shi. Amma shi jaki ba haka yake ba. Duk yadda za ka so jaki ya yi kaza ba zai ba, amma in ya ga dama sai ya yi. Shi yasa Bahaushe ya ce komai aka yi haɗa da jaki, ma'ana sai ya ba da kai, ba zai maka yadda kake so ba. Ta Allah ya kiyaye. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Babi na 69, babu karahati wad'il yadi alal khasirati fi salati, babin da yake bayani akan ba a son mutum ya dora hannunsa akan ƙugunsa a yayin da yake sallah. An gane ko? Shine mutum ya dauki hannu ya dora akan ƙugu yayin haka, alal khasira. An gane ko? Riƙon ƙugu a takhassur kenan. To da mutane za ka ga suna yin wannan. Idan mutum ya tsaya daman ya gaji, to sai dan kama ƙugunsa, wannan kama ƙugun sai dan rage masa gajiya. To wasu ko sallah ake haka, in sun gaji sai su kama ƙugu. Da ana yi, daga baya shari'a ta hana, ba a so. Domin tsayuwa da kama ƙugu tsayuwa ce wacce take nuna rashin ladabi, kuma a gaban zatin Allah kake. Da haka bai dace ba. Ba za ka zo gaban mai girma mai daraja ka tsaya masa ƙerere kuma ka kama ƙugu ba. To Allah kuma shi yafi cancanta a girmama a mutunta, subhanahu wa ta'ala. Hadisi mai lamba ta 1768, an abi hurairata radiyallahu anhu qala, daga abu huraira Allah ya kara masa yadda ya ce, nuhiya an yusalli ar-rajulu mutakhassira, an hana mutum ya yi sallah yana mai riko da ƙugunsa. An gane ko? Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan lafazin. Muttafaqun alayhi, a wani lafazin na Imam Ahmad, naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil ikhtisari fi salati, da mutakhassira da al ikhtisar din ma'anarsu ɗaya ne, shine kama ƙugu. Manzo Allah ya hana kama ƙugu a cikin sallah da hannu ɗaya ko da hannu biyu. A wata ruwayar ta Imam Muslim, hadisin Abu Huraira, yace anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu naha an yusalli ar-rajulu mukhtasira, can kuma mutakhassira. An gane ko? Da mukhtasira da mutakhassira din ma'anarsu ɗaya ne, shine al-akhdhu bil khasira. Shi yasa al-Imam Ibn al-Arabi yace mutakhassira da mukhtasira kilahuma sawa, duk waɗannan kalmomin guda biyu ne, koda suna da bambanci ta fuskar furtawa. Kila malamai suka ce huwa ayyada yadahu ala khasirihi, shine mutum ya dauki hannu ya dora akan kugunsa. Ibn Sirin ne yace huwa ayyada yadahu ala khasirataihi wa huwa yusalli, mutum ya dauki hannuwansa guda biyu ya dora akan kugunsa biyu alhalin yana cikin sallah. Aw yada yadaihi jami'an ala khasirataihi, ko hannuwan biyu ko hannun daya, duk wanda mutum yayi ya aikata abin da shari'a ta hana. To me yasa shari'a ta hana haka? Malamai sun yi sabani dangane da sababin da yasa aka hana. Dr. Abdul Qadir Irfan yace waqtulifa fi hikmatin nahyi, an yi sabani game da hikimar da ta sa aka yi hani an zalika gabaran haka. Faqila, wasu malaman suka ce li annal yahuda tuksiru min fi'lihi, saboda yahudawa su suke yin haka. To sai aka hana mu mu koyi da su. Fa nuhiya anhu karahatan litashbihi bihim, an gane ko?
domin hadisi yazo cikin sahih al-bukhari daga nana aisha Allah ya kara mata yadda amin kanat takrahu ay yaj'al al-musalli fi khasiratihi nana aisha ta kasance tana kiyewa mai sallah ya dauki hannu ya sa a kugunsa wata kulu takance innal yahuda taf'aluhu yahudawa ne suke yin haka wakila a wani kaulin aka ce li anna iblisa uhbita mukhtasira wai shedan da za a koro shi daga sama bayan ya kiwa annabi adam sujada ya fado duniya ne yana mai rike da kugunsa to kai ma kakkai tsaiwa irin ta shedan Allah ya tsare mu babi na gaba babi na 69 babu karahati to na 70 kenan ko lambar ta kan maimaita wani lokaci a nawa babu karahati salati bi hadarati ta'am wa nafsuhu tatuqu ilayhi babin da yake bayani akan ba a so mutun yayi sallah ga abinci a gaban sa kuma zuciyarsa tana so ransa ya biya kuma yana da bukata an gane ko shi yasa bahaushe ya gaskiya da yace ci ne gaba da sallah ma'ana ci ake farawa sannan ayi me sallah saboda ita sallah sharadin ta sai da nutsuwa to kuma ba yadda za a yi mutun ya nutsu alhalin yana jin yunwa ka taba ganin nutsuwa ana jin yunwa ba zai yi ba zuciyar ka rabuwa za ta yi an ce da dan sakwata a shafura a tafi gona yace kun raba mun hankali wanda an ka fara dan ka zuciyar ka rabuwa za ta yi kana sallah kana tunanin tuwanka kana sallah kana tunanin furarka kana sallah kana tunanin shinkafarka in bai wasa ba sai liman ya ce sani Allahu liman hamidahu ka ce tuwo da wani liman an ce yana jin yunwa shi ma bai ci abinci ba aka zo sallah asuba makota suna tuwo miya kuka irin ba hade jiyan nan ta gurme unguwa da kanshi liman sai da yazo zai ce assalamu alaikum ya ce mu ci tuwo to kaga a raba mu hankali da haka ita shari'a kullun tana kallon maslahaka katta takura maka katta matsanta maka an gane ko kuma wata hikimar Allah subhanahu wataala da a ce shari'a ma bata ce ai hakan ba wani sai yayi ko ba haka ba yanzu wani ya ce koshin ma ana hayya ala sala ya mummike ya ki ya tashi so ballantana kuma bai ci ba ana sallah zai ci wallahi ni yunwa nake ji to tuntun ma da yake Allah ya fi ka sanin kanka da kanka yace in ana sallah kana jin yunwa ga abinci ci kayan ka ba su si sallar su in ka gama ka yi taka daga baya amma kuma wani sai ka gani wai wani kamar ta kawace ana sallah ya bar abincin sa ya tafi wannan ba ta kawa bace idai a wajen jahilai sai su ga ah wani ustazi ne wani kai wani ya san Allah a dai sanin gwari ko sanin shanu Abdullahi dan Umar ana kiran sallah yana cin abinci yana gallan yara tabi ai suna tashi suna sallah ta musu dariya ce kai yara mu a zamanin annabi ba haka muke ba ana sallah abinci muke ci ba za ka gane wannan ba sai lokacin azumi wani ana azumi kawai ya dan shawo ruwa ya taho ya bar kosansa mai dumi ya taho sallah kana nan zuciyarka ta rabu shi yasa zaka dalimin ya ja mai tsawo kuma su fita suna tsaki to me ya kawo ku ku ci kosanku ka sha kuninka ka na tsaka kinsu sannan ka taho sallah a wannan lokacin ka bar jam'in ya wuce ka ci abincinka an halarta ma ai akwai dalilan da suke sa a ce ka bar jam'i albasa in ka ci an ce ka bar jam'i kai sallaka a gida tafannuwa in ka ci ka bar jam'i kai sallaka a gida in ka shafa turaren wurdi baka da wata rigar da zaka sa sai shi da ka zo ka tayo da mutane aljanu a masallaci zaman ka a gida in dai dole sai shi zaka sa inda wani zaka ga ya sako turare ya mutso kusa da kai sai ka ji kamar za a dauke ka ta sama amma shi ba ruwan sa kwalliya yake ganin yayi ila ba haka zai je zance ya tayar da aljanin yan mutane ne zafi duk abin da zaka cuci mutane ba a ce ka taho da shi cikin su ba duk abin da kai ma za a cuce ka ba a dora maka ba addinin musulunci babu cuta babu cutarwa da haka ka'ida in dai da abinci a gabanka kana bukata zuciyarka tana so to ko ana kadi kamata sala zauna ka ci abincinka ko kishirwa kake ji ana kadi kamata sala ga ruwa sha kayanka wata rana sayyidina Umar ya zo wajen annabi fa an yi ikama za a tada sallah Umar ya makara bai sahur ba ya taho da ƙwaryar nonin sa mazalla har ya juyo yana a daidaita sahu zai kabbara sallah sai ga Umar da kwanon
kokon nono yace me ya faru yace ban ci abinci ba na makara annabi ya dakatar da sallar duka yace ci kayanka aka jira shi sai da ya gama ci sannan aka shiga sallah amma kai kuna fada da limamin unguwar ku sai ya bari an kawo ma dan wake sai ya kabbara sallah dai ya sa ma haushi ko to kaga in ka fahimta ka gane ba ruwanka da shi sai ka ce lima a sauka lafiya muna nan taube ba abin da ya kai ilimi dadi ba abin da ya kai sanin addini saukin rayuwa duk mutumin da kaga yana shan wahala dayan bi ne muna fada ko jahili ko mai son zuciya wani ya sani amma son zuciya sai ya tawhal da shi iska ta tawhal da mai kayan kara domin ka'idar ilimi in Allah ya yi maka baiwar sa ka ki kai amfani da shi ka ji sauki to sai bakka da kanka sai kai tawhala abinda Allah ya saukaka ka ki karba saukin sai kai tawhala kuma ba lada yanzu ka ki ka ci abincin ka ka taho masallaci an gama ci sallah ana idar da sallah kuma akuya ta ji karar loudspeaker ta kibar kuma ka koma kana jin yunwa kuma ka ce me wallahi ba ba ko ni inda zan ganta in ce sannin ki akuya kin tawta Allah saka miki da alheri me ya jabar jahilci ko san zuciya ka zo ana sallah cikin ka yana ta kululululululul yunwa kake ji ka ki ka kai baka natsu ba baka bar na kusa da kai ya natsu ba dan wannan kululululin da kake ta yi mutane sai ka karba mai wani sai ya dauka cikin sa ne nan ku ba cikin sa bane shi ya ci ya koshi kai ne baka ci baka koshi kuma kila da abincin amma kai kana ganin bari mi sauri mu aika ta sai mu zo mu ci abinci a ita ba ta tafiya sai a natse zauna ka natsu sai ka aika fa iza duma anantum aqimus sala haka Allah yace sai kun natsu sai ku yi sallah to ina natsuwa ga wanda yake jin yunwa bai ci ba babu natsuwa aw ma'mudafatil akhbathain ko kuma mutun yana matsi dayan daudodi guda biyu shine bawali ko bayan gida duk mutumin da fitsari ya matse shi ko ba haya ya matse shi to shi ma ba a so ya sallah ya tafi ya je ya kayan sa to amma matsar fitsari ko matsar ba haya mataki mataki ne akwai mutumin da yana jin fitsarin amma zai iya sallah kuma da natsuwar sa label din bai kai ya takura ba amma indai kai kana takura takura irin ta yara kana mummatse kafa to maza maza ka tafi ban daki kai fitsarin ka maza maza ka shiga ban daki kai tsugunan ka domin kai sallar ka cikin natsuwa dan in ba haka ba alwalarka kanta tana cikin garari ya fa za a yi sallah alwala tana cikin garari ka kaga ba zai yi ba Imam an-Nawawi ya fassara me al-akhbathain sai ya ce wa humal bawl wal gha'id shine bayan gida ko fitsari an gane ko tasmiya ce na al-khabathu al-khabathu wanda malaman fiqh suka ce daharatul hadasi wa daharatul khabath khabath babban kari an gane ko hadisi mai lamba ta 1769 ana Aisha radiyallahu anha daga nana Aisha uwar mu'mini Allah ya kara mata yadda qalat tace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata bi hadarati ta'amin babu salla ga wanda abinci ya halarto mai wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani ko kuma wanda dayan daudodi bi yake matso shi to shi ma in yi sallah sallah ba tai ba malamai suna da maganganu da yawa akan wannan hadisin shilla din nan ta nafiyul kamali ce ko kuma ta nafiyul as-siha ne ana nafiyul jinsi ne ko nafiyul kamal ma'ana ba sallah in ma kai ba tai ba kenan kaga sai ka sake ko kuma ba sallah abin nufi bata cika ba in kai ta yi amma ladan tawayayye ne haka wadansu malamai suka ce an gane ko to kuma akwai maganganun malamai da yawa game da wannan kuma na ga mai kamera yana nuna min hannu sai dai mu yi hakuri idan Allah madaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa a tuna mun sai mu sake maimaita babu abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya hada mu alada abinda muke kuskure Allah ya fi mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh